Assalamu alaikum friends, barkanku da zuwa wannan channel namu mai suna Kintech Crypto. Ina ma kowa barka da zuwa wannan sabon channel namu da muka buɗe a cikin YouTube. Muna so ku yi supporting namu a cikin wannan channel domin za mu kawo muku update akan abubuwan da suka shafi harkar samun kuɗi online da kuma abin da ya shafi harkar crypto da kuma sauran abubuwa da za su amfane ku, wanda za ku samu kuɗi for free ba tare da kun yi investing kuɗaɗenku a ciki ba. Da farko kar ku manta ku mun subscribing wannan channel, sannan ku yi sharing, sannan ku yi motivating ɗin mu, ƙara mana ƙarfin gwiwa da liking, sannan ku yi sharing da 'yan uwa kowa ya amfana a cikin wannan bidiyon. So a cikin wannan bidiyon ina tare muku da update na MiniP. Shi wannan MiniP ɗin da kuke gani wato application ne wanda ya jima ana amfani da shi kuma ana samun kuɗi sosai da sosai a ciki. So ku bi ni step by step cikin wannan bidiyon, zan muku bayani ta yadda kowa zai fahimta. So mu shiga cikin bidiyon. Da farko zan ajiye muku link a ƙasan wannan bidiyon. Kana taɓa sunan wannan bidiyon da kake kallo, za ka ga link a ƙasan shi wannan bidiyon da kuma bayani da yake yi a cikin shi wannan. Ka taɓa kan link ɗin, sannan ka duba a cikin comment section. Mun ajiye maka link a cikin comment, ka duba comment za ka samu link, shi ne a farko. Za ka ga mun yi pinning ɗin comment. So sannan bayan ka taɓa kan link ɗin, zai kai ka direct cikin Play Store, ta ne za ka ɗauko shi application ɗin kamar yadda kuke gani. Wannan shi ne application ɗin wato MiniP kamar yadda kuke gani shi gashi nan. Wannan shi ne MiniP application. So ka shiga cikin Play Store za ka yi searching shi application ɗin ka ɗauko shi. So bayan ka ɗauko, za ka zo ka buɗe shi da email naku. So kamar yadda kuke gani already na riga da na buɗe. Kai tsaye kai sabo za ka buɗe, zai ce maka ka sa email ɗinka, ka sa email ɗin da kake amfani da shi. Zai buɗe maka kamar haka. Wato wajen register za ka sa email, ka sa phone number naka, za a turo maka OTP. Ka tabbata number da ka sa number da kake amfani da shi ne a WhatsApp. Number da kake using da shi da WhatsApp, domin through WhatsApp suke turo OTP. So kai tsaye ka sa. So bayan ka sa, za su baka welcome bonus wato na $0.1, wanda gashi nan kamar yadda kuke gani $0.1. So sannan kuma wannan kuma 0.01 ɗin nan, shi kuma zan gwada muku daily sign in da ake samu. So kun ga balance na gashi nan da 0.10, wanda yanzu haka zan iya siyan kati, wanda suna baka wannan bonus ɗin za ka iya siyan kati instantly da wannan wato bonus ɗin. So kamar yadda kuke gani, in kuma kai deposit za su baka wato 0.25 cashback on first deposit. Sannan kuma duk kuɗin da ka sa za ka dinga samun 2% weekly kamar yadda kuke gani. So suna da abubuwa da yawa a ciki, bari mu gwada muku ku gani. So kamar yadda kuke gani a nan ga inda ka sa maka pay, wanda za ka iya tura mutum kuɗi through phone number nashi da kuma shareable cash link. Za ka iya tura ma kowa kuɗi ta wannan wajen kamar yadda kuke gani in the world gashi nan. A ko ina mutum yake, inda yana amfani da shi wannan application ɗin, so za ka tura masa kuma lafiya lau zai sauka wajen shi. Sannan kamar yadda kuke gani nan suna da apps. So a nan wajen akwai daily reward, wanda shi za ka zo ka shigo, amma dole sai kana da ɗan kuɗi a ciki kafin nan ka yi claiming ɗin shi wannan reward ɗin. Kamar yadda kuke gani suna da mini founder, kamar yadda kuke gani suna da bando, suna da gashi nan Mabu network. So kamar yadda kuke gani kuma duka wannan ana making kuɗi ne da su kamar yadda kuke gani gashi nan. So kowanne ka zo ka taɓa, wannan duk hanyar samun kuɗi ne a ciki. So amma wanda kai za ka yi kamar yadda kuke gani gashi nan a nan wajen, wannan na farko wannan. So bayan shi kamar yadda kuke gani za ka zo wato akwai inda ka sa maka learn and earn ɗin nan kamar yadda kuke gani. Wannan shi ma so za ka yi making kuɗi, wanda kuma daily prediction in ka iya za ka ringa samun kuɗi da shi kamar yadda kuke gani. So da abubuwa da yawa a cikin shi wannan. Sannan ka zo kan reward za ka ga reward, wanda a nan ne abubuwan da za ka yi ka ringa samun reward, wanda za ka yi playing ka samu reward. Akwai listing and win, ga football multis, ga predictor, ga earn mentor reward kamar yadda kuke gani. So in ka zo nan ga wato mini payday claim kamar yadda kuke gani. So bayan ka taɓa wannan kamar yadda kuke gani, za ku ɗan jira shi ya ɗan yi loading. So bayan ya yi loading zai kawo ka nan, ta yanda a nan ne za ka ringa claiming allowances, wanda gashi nan za ka yi kwana 1, 2 har zuwa kwana 8, wanda a kwana 8 za ka ringa samun wato 0.005. So a haka za ka ringa samun kuɗinka yana ƙaruwa a cikin asset ɗinka.
So amma shi wannan normally kaman in kana da kuɗi da yawa staking ne, misali kaman kana da 100,000 a cikin account ɗinka, so sai kai investing a nan wajen kamar yadda kuke gani. So za su dinga baka wato kuɗi wanda in ya kai weekly za su ɗauki wannan kuɗin wato kimanin 2%. A cikin dala 100 ka shiga calculator ka sa dala 100, misali bari mu shiga cikin calculator namu kamar yadda kuke gani. So bayan ka shiga calculator ɗinka za ka zo ka sa 100,000 misali, sai ka zo ka yi percentage ɗin 2%. So abin da ka samu a weekly shine naira 2,000. A cikin sati za ka dinga samun naira 2,000 da wannan naira 100,000 kamar yadda kuke gani. So yawan kuɗin da ka sa, yawan profit da ka samu in weekly, amma so in weekly za ka dinga samun wannan kuɗin kamar yadda kuke gani. So in ka zo za ka yi deposit, ga wajen deposit kamar yadda kuke gani. Ga shi nan za ka yi deposit da exchanges, za ka yi deposit da virtual bank, amma shi coming soon ne, ga kuma Nigeria local payment. So duk za ka iya, duk wanda ka ga ya fi maka kai tsaye ka taɓa, ga bank sai ka taɓa kan bank ka yi processing, ka je ka yi deposit. So amma wannan purpose of this video referral ne, domin suna ba da bonus a ciki. So in kana so ka yi referral za ka zo wato ka taɓa nan. Wato in za ka yi referral za ka zo ka taɓa kan nan wajen kamar yadda kuke gani, wannan welcome to MiniPay. Bayan ka taɓa shi zai kawo ka nan wajen inda za ka zo ga inda aka sa maka invite friend. So ka zo ka taɓa kan invite friend ɗin nan. So kamar yadda kuke gani za ku ga referral link naku a nan wajen. Za ka iya share referral link, za ku ga sun ce share your link via any chat app, sim or social media. Sannan kuma ya kasance kana da minimum $2 to qualify. Dole sai kana da dala 2 a cikin account ɗinka kafin nan in kai inviting ɗin mutum ya samu wannan dollar ɗin kamar yadda kuke gani. So ga shi nan. So kamar yadda kuke gani ga shi nan. Invite your friends, sign up your link, you earn $10 at 0.10 and your friends earn. Kai za ka samu $0.10 sannan shi ma zai samu $0.10. Sannan kuma once your friends add at least $2 to their wallet, you earn up 0.10. Sannan kuma in abokinka ya sa $2 a cikin account ɗinsa, shi ma za a ƙara maka $0.10 kamar da kuke gani. So kasance kafin ka yi fara ka sa minimum of $2 a cikin account ɗinka kamin ka samu wannan bonus ɗin. Kuma kana samun wannan 0.1 instantly za ka iya cire shi ta hanyar kati ne, data ne, menene. So duk za ka iya, kamar yadda zan gwada muku a cikin wannan bidiyon. So kamar yadda kuke gani ga shi nan. Za mu je inda ka sa apps. So kamar yadda kuke gani ga inda ka sa airtime. So za mu zo mu danna, so za mu zo mu danna ka sa mana airtime. Za mu ɗan jira shi ya ɗan buɗe kamar yadda kuke gani. Yana loading. So ga shi nan ya buɗe mana kamar yadda kuke gani. Nan da ka zo ka taɓa inda ka sa maka enter phone number. So kai tsaye ni zan sa phone number wayana kamar yadda kuke gani tunda yana da 0.1. So a nan da ku ga nan kuɗin da suka jero da ka siya data. So in kai baka da shi da ka zo ka taɓa na ka sa maka custom ɗin nan. Za ka zo ka siya 1.56. So a nan da ku ga nan balance na wato 156 naira kamar da kuke gani ga shi nan a nan. Sannan ga shi nan na zo na sa amount. To kai tsaye dan zo in taɓa ka sa maka confirm. So bayan na taɓa kan confirm dan zo in tabbatar cewa ga shi nan sai in saka buy airtimes. So ga shi nan suna gwada I don't have enough cash. Okay, so ina ga na yi mistake, bari in gyara. Okay, so kamar yadda kuke gani ga shi nan. So na gyara, kai tsaye dan zo in taɓa inda ka sa buy airtime. So ga shi nan sun ce this number belong to Nigeria MTN. Select the correct buy price. Okay, so bari mu gyara. So inda na yi mistake za mu zo mu taɓa inda ka sa wannan wajen alamar da mu mayar da shi MTN tunda number mu akan MTN yake. So za mu zo mu taɓa inda ka sa MTN Nigeria ga shi nan. So kai tsaye za mu taɓa inda ka sa buy airtime kamar da kuke gani ga transaction yana tafiya. So za mu yi sending wannan kuɗin kamar da kuke gani. So ga shi nan transaction yana processing, da mu ɗan jira shi. Masha Allah, kamar da kuke gani ga transaction namu na
naira 150 ya sauka successfully kamar yadda kuke gani. Ni dai ya sauka a kan layina, wato layina na MTN successfully. So kamar da kuke gani gashi nan wato ya shigo. Kai tsaye zan iya yin back in koma kan wallet za ku ga babu wannan kuɗin da yi transaction, kuma gashi nan sun bani kyautar 0.01 saboda na yi purchasing in airtime a cikin shi wannan account ɗin. So haka za ku bi kuma ku samu wannan 0.1 ɗin wanda santly za ku samu kati na 150 naira kyauta ba tare da ka investing in naira ba. So mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Kar ku manta da subscribing da liking da share ɗin wannan bidiyon da kuma sa ra'ayinku a cikin comment. Ra'ayinku yana da muhimmanci a cikin comment. Sannan akwai link groups namu na WhatsApp da sauran groups namu a ƙasar description. So duk ku bi ku yi joining. Mun gode.